Firdausi nake kauna soyayyar kina raina wallahi na san ki ya ki zo maradina. Firdausi nake kauna san ki yana raina idan kin bar ni to ina zan sa raina. Firdausi nake kauna ya ki zo maradina ke ce jagorana. San kina a cikin raina kice ba kya so na Firdausi ina zan sa kaina. Kin san ke ce nake so amma kin zo kina ta ja min raina. Soyayya idan ta shige wa mutum cikin zuciya ba ta uzuri Firdausi ki daina. Ina ƙaunar kin sani ba yau ba san ki ne ban daina waya ki zo maradina. Firdausi ina ƙaunar ki Firdausi ina san ki ya ki zo rabin raina. Soyayyar ki ta shige mun can cikin dukkanin raina. Kice ba kya so na Firdausi maradina to ne ya zan yi kin san ai zan kashe kaina. Firdausi ke nake kauna Firdausi maradina. San ki yana raina. Kice ba kya so na Firdausi maradina to ya zan yi da raina. Ina san ki ina ƙaunar ki Firdausi na. Firdausi 'yan mata. Firdausi ina san ki kin san ke ce nake so maradina. Firdausi ki ban kauna. So baya uzuri so masifa ne. Tumuna an yaudar mutum sai ka gan shi a zaune. Yaudara akwai zafi Firdausi maradina. Kina neman barina. Kin san ke ce nake so ina ƙaunar ki Firdausi na.